أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة. إخواني وأخواتي في الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya nuna mana wannan rana ta biyu ga watan Ramadan. Hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1442. Haka ne? Da 43. Da 43 wanda ya daidai da lissafin nasara yan mishan. Yau nawa ga wata? Yau 3 ga watan hudu. Yau 3 ga watan hudu shekara ta 2022 wanda kuma a wannan rana muke bude wannan tafsiri a wannan babban masallacin Juma'a, masallacin Umar dan Khattab. Masallacin Umar dan Khattab. Kai da ka je Umar dan Khattab ka san Shi'a bata da rabo a wannan wuri. Tun daga sunan masallacin za ka gane Shi'a matsiya ce ya an bata dismiss letter. Wanda kuma yake nan babbar herkwatar kungiya ta Izala ta ƙasa baki daya a nan anguwar Utako da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma muka roƙi shugaban kungiya na ƙasa da ya dakata ya bude mana wannan tafsir kamin ya wuce zuwa Adamawa, ruwa ya koma rafi, inda kuma a can zai gudanar da tafsiri na wannan shekara kamar yadda ya saba. Kuma saboda muhimmancin bude wannan karatu shugaba ya ansa mana, ya kamata maganar da nake da ku shugaba yana Adamawa, amma ya dakata domin ya bude mana wannan tafsiri. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ya masa jagoranci. Ƙungiyar Izala ta fara tura da tafsiri a garin Guru da ke cikin jihar Yobe, inda na share shekaru guda 3 muna tafsiri a wurin. Daga nan ƙungiya ta maida ni garin Damaturu har yanzu dai a cikin jihar Yobe. A nan mun samu kaman shekara 4 muna tafsiri a wurin. Daga nan ƙungiya ta tura ni jihar Sokoto, fadar daular Usmaniya, inda muka yi shekara 3. Daga nan ƙungiya ta ɗauke da ta postin ɗina jihar Adamawa, inda na yi shekara 3. Sannan aka sake dawo da ni Sokoto, na ƙara yin shekara 2. Daga nan aka nausa da ni zuwa Kaduna, inda sai da na share shekara 5 muna yin tafsiri a garin Kaduna.
wannan banda wanda corona ta ritsa da mu muka yi a nan birnin tarayya Abuja, amma dai a madadin jihar Kaduna. To daga nan kuma shugaban kungiya na ƙasa ya ce tattaro yana daga Kaduna a dawo nan babban birnin tarayya Abuja a ci gaba da bada sakonni. To muna addu'a wannan karatu da zamu yi Allah ya sa masa albarka, Allah ya dora mu akan daidai, duk abin da zamu faɗa ya zama maslaha ga musulunci da haɗin kan al'umma musulmai, Allah ya dora mu akan wannan. Duk abin da zamu faɗa ya taimaki tauhidi, ya taimaki sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mana muwafaka. Duk abin da zamu faɗa ya zama kuskure, ya tarwatsa kan al'umma, Allah ya kada harshen mu daga faɗa, kuma Allah ya datar da zuciyar mu mai wannan aiki dan Allah. Inda niyyar mu ta gaza saboda raunin dan adam, muna roƙon Allah madaukin sarki ya hakuri ya karba mana haka. Tafsirin mu na bana in Allah ya amince za mu mai da hankali akan abubuwa guda 13 sune sakonnin da tafsirin mu na bana zai dauka. Sako na farko shine falalar wannan wata da darajar wannan wata, domin wannan wata na Ramadan wata ne mai daraja kwarai da gaske. Da an ce dare na farko na Ramadan, Allah zai yi wa bayinsa abubuwa guda 5. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace idza kana awwalu lailatin min Ramadan, idan dare na farko na watan Ramadan yazo, to abinda Allah zai fara yi wa bayi shine sufidatu shayatin wa maradatul jin. Shedanu da kangararrun aljanu Allah zai ce a sa sasari a daure su. Duk wani aljani criminal da wani shedan da ke halakar da al'umma, Allah zai ce a sa sasari a daure shi. Shi yasa zaka ga har dan kwaya ma sai ya zama mutumin kirki a watan Ramadan. An taba rubuto mun tambaya a Kaduna, wasu matasa ƴan wiwi, wai idan suka kai azumi magariba ta zo dab, to suna Allah Allah ladan ya kira sallah, sai a dauko wiwi sai a mola a nade a takarda kamar yadda kake tana da kankana da lemu da ayaba da dabino, sai a aje ana jiran ladan da ashana a kusa. Ladan yana kiran sallah sai a banka mata wuta, idan ya zuka ya hura sararin samaniya ya ce to alhamdulillah wannan kan mun kai shi. Kaga wannan yayi banna, amma idan ka lura dai akwai wani sabon imani da ya shigo shi albarkar watan. Da ba dan albarkar wannan watan ba, alhamdulillah da wuya ta fito daga bakin shi. Ba dan albarkar watan ba da wuya ya azumi, da wuya ya sallar jam'i tare da shi. Duk yadda mutum yake banna, zaka ga idan Ramadan ya zo, zaka ga an dan samu sauki saboda waɗannan kangararrun shedanu da aka kama su aka kulle. Bayan wannan abu na biyu da Allah zai yi wa al'umma shine wa gullikat abwabun nar falam yuftah minha bab. Kofofin wutar jahannama gaba ɗaya Allah zai ce a kulle su, ba za a bude wata kofa cikin kofofin wutar jahannama ba har sai Ramadan ya kare. Tun daren farko Allah zai ce duk kofofin wutar jahannama a kama su a kulle. Allah mun gode maka. Abu na uku, wa futihat abwabul janna falam yughlaq minha bab. Allah zai ce kofofin aljanna guda 8 gaba ɗaya a bude su, a bar su a bude har Ramadan ya kare. Shi yasa idan Ramadan ya zo har ya wuce baka shiga aljanna ba, kai ne kake da matsala, domin lokaci ne na me, na bonanzar shiga aljanna. Kofofin suna bude, abinda ake bukata ka dan tabuka wani abu kawai a sa sunanka a list. Idan ka ga baka shiga ba, Allah ka tsare mu, sai addu'a. Abu na hudu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa yunadi munadin ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi ashar aqsil. Allah zai sa wani mai kira, wani mala'ika rinka shela. Me zai rinka shela? Zai ce ina mai son aikata alkhairi, ina mai niyyar kwarai, aqbil, this is the right time. In aljanna kake nema, to wannan shine right time na neman aljanna. In alkhairi kake nema,
aqbil fuskanto wannan shine lokacin ka canki mai cin idan ka aikata a wannan lokaci wa ya bagiya shar mai kokarin yin sharri da kulla bala'i cikin al'umma da yi wa Allah zanga-zanga da sabon Allah aqsir ka takaita bala'i ne sabawa Allah a cikin wata musifa ce sabawa Allah me a cikin wannan wata Allah ka tsare mu ka tsare imanin mu abu na gaba na biyar da Allah yake wa bayi inji annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace wa lahu utaqa'u minan nar wa zalika kullu layla Allah zai sa a rinka yanta mutane da sunan su yana litsin yan wuta Allah zai ce a share a mai da sunayen su cikin yan aljanna na yanta su daga wuta sun zama yan aljanna Allah zai ce wa mala'iku ku kai akwai mala'ikun da Allah ya ware aikin su kenan kullun da daddare har alfijir ya fito yanta mutane daga wuta zuwa aljanna manzo Allah ya ce ba a daren farko ba wa zalika kullu laila abinda za su rinka yi kenan kowane dare na Ramadan har ran da Ramadan zai kare kenan akwai bukatan a cikin wannan wata mu ci gaba da tunatar da kanmu muhimmanci da darajar wannan wata domin mu ƙara ibada a ciki abu na biyu da zamu mai da hankali a kansa wato shine babban sakon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine sakon tauhidi sakon aqida sakon fada da shirka sakon yaƙar shirka da kafirci wannan shine risalar annabawan Allah gaba ɗayan su saboda haka wannan sako na aqida na tauhidi shine bambanci tsakanin ƴan izala da kowa su ƴan izala wannan shine bambancin mu ba mu daga kafa akan tauhidi ba mu sassauci ba mu ja da baya forward ever backward never wani zai ce to a dai bi a hankali akan tauhidi ba mu bi a hankali yadda muka taka motar 280 mun yi full light haka za mu shiga gargada da kwana da duk abin da kai wa Allah na burgewa idan ka je wa Allah ba tauhidi kai asara shi yasa ba mu sassata tauhidi dan kai da mu in zaka so mu ka so mu saboda aqida mu ta tauhidi in zaka ki mu ka ki mu akan aqida mu ta tauhidi idan zaka bi mu ka bi mu akan wannan aqida in zaka bar mu ka bar mu akan wannan aqida ita ce aqidar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da annabawan Allah gaba ɗayan su impossible ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. To wa zai bautawa? Balillahi fa'bud wa kun min ash-shakirin. An tauna tsakuwa domin a ba a ya tsoro. Sai aka fara da jagoran tauhidi gaba ɗaya shine wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka sanarwa duniya kuma Annabi ya sanar. Walaqad uhiya ilayka haqiqa ayi wahayi zuwa gare ka ba kai kade ba wa ilal ladina min qablika an yi wahayi zuwa ga annabawa waɗanda suka gabace ka menene wahayin Allah ya ce la in ashrakta a kaddara da zaka yi wa Allah shirka Allah ya sauka manzo Allah shine limamin tauhidi ba zai yi wa Allah shirka ba amma su ake so a razana mu ake so a razana kaddara da zaka yi wa Allah shirka Allah ya ce la yahbatanna amalu duk aikin da kai wa Allah Allah ya ce zan ruguza shi gaba ɗayan ji Allah idan Allah bai yi manzo Allah sassauci akan tauhidi ba kan wa za a sassauci akan tauhidi Allah ya ce wala takunanna minal khasirin kuma wallahi lalle zaka zama cikin masu asara manzo Allah ba zai yi wa Allah shirka ba babu wanda ya fada da shirka ya yaki da shirka kamar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan zai zama abin da zai mana jagoranci a tafsiri da wannan shekara abu na uku shine muhimmanci riko da manhaji na ahlus sunna menene manhajin ahlus sunna shine abu uku alkitabu was sunna
ala fahmi salafis salih. Wannan shine manhaji na ahlus sunna. Qur'ani shine alkitabu, da me kuma sai sunna ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma bisa fahimtar magabata na kwarai, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wadanda suka biyo bayan shi. Wannan manhaji shi ahlus sunna suke tafiya da shi a duniya gaba daya. Wannan ne dalilin da yasa ahlus sunna ake ce musu ahlus sunna wal jamaa. Me yasa ake ce musu wal jamaa? Duk inda suke a duniya, ko kasar su ta bambanta, yaran su ya bambanta, sunan kungiyoyin su ya bambanta, launin fatar su ya bambanta, to amma akan manhaji guda ɗaya suke tafiya. Za ka ga al'umma guda ɗaya ce. Shi yasa kana so ka gane kai ahlus sunna ne ko dan bid'a, ba sai ka tambaya ba. Kawai kalli ahlus sunnan duniya, kai kama da su ko baka kama da su ba. Da ka kalli ahlus sunnan duniya kai kama da su, da sunan ka ahlus sunna. Ka kalli ahlus sunnan duniya kaga kai baka kama da su ba. Kar ka bata wa kanka lokaci, sunan ka dan bid'a. Sunan ka me? Dan bid'a. Shi yasa manhajin bai canjawa. Daga yadda ake gane bid'a shine daga sassauyawarta. Da haka ake gane bid'a. In kana so ka gane abu bid'a ne, ba sai ka tambaya ba, ga yadda za ka gane. In kana so ka gane sunna ne, ba sai ka tambaya ba, ga yadda za ka gane. Idan abu sunna ne, duk duniya za ka ga ahlus sunna iri ɗaya suke yi. Sallah asuba raka'a nawa muke yi? A America ba, a Rasha, a Ukraine har da rikicin su. Duk duniya raka'a nawa ake? Wannan shi zai nuna maka cewa sunna ce. Haka annabi ya karanta. In za mu ci abinci mai muke cewa? In mun gama mu ce mai? Baturan Australia musulmi in zai ci abinci mai yake faɗa? Akwai bambanci da yadda muke yi? Wannan shi ya gwada maka wannan abu menene? Sunna ne. Na ɗage wando na, baturan Ingila ya ɗage nashi, balarabe Masar ya ɗage nashi, wannan ya nuna menene? Sunna ne. Abinda wannan yake gwada maka shine ita sunna duk inda ka je duniya zaka ga iri ɗaya ce, ba ta canjawa. Yanzu na tambaya, idan mutum zai kwanta da iyalinsa wani zikiri ya kamata yayi? Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqatana. Haka ne? In zai shiga ban daki, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. In zai fito ya ce gufranak. Abu in sunna ne duk duniya iri da yake, saboda manhajin guda ɗaya ne. Amma idan bid'a ne, zaka ga ko ina nasu daban ne. Ko ina nasu daban ne, ba kana ɗaya bane. Dauki zikirin bid'a. Yadda ake 1980 yana da bambanci da yadda ake 1990. Yana da bambanci da 2000. Yana da bambanci da 2010. Ƙarya nake? Yana da bambanci da 2020. Me yasa ya canja daga lokaci zuwa lokaci? Saboda ba sunna bane, ba daga manhaji yake ba, daga kwakwalwa yake. Ita kuma kwakwalwa tana canjawa. Kwakwalwa yau tana iya cewa ai kaza, gobe ta ce ta fasa. Haka ne? Da san da yan bidiya suka fara zikirin bidiya a ƙasar nan, cewa ake Allah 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 Allah, ko ba haka ake ba? Daga baya aka ga ana gajiya, sai aka ce to a dan sa dan nishadi a ciki, a dan sa dan kusa da raba daga Kano yake. Sai aka dan sa nishadi, la ilaha illallah Allah, la ilaha illallah Allah. Ya canja ko bai canja ba? Sabuwar aya aka samu? Sabon hadisi? Me yasa ya canja? Saboda kwakwalwa aka shirye shi. Allah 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 Allah. Da yayin zalla suka fara wa'azi, abin sai ya zama rikici. Sai zama da yanzu kuma abin ya zama musifa. Sai aka dawo Allah Allah ila Allah Allah ila, manzo ya ce ha ila, ni ma na ce ha ila.
sama'u na yin zikiri, ƙasa tana yin zikiri, mala'iku na zikiri, da aljanu akwai tana yin zikiri, babu tana yin zikiri. Duk wanda bai san zikiri shaidan an tare da shi. Allah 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 Allah. Ya canja ko bai canja ba? Da aka tura gaba sai ƙara canjawa. Allahu la ilaha illallah, mu zikirin mu muka yi mu ji daɗi, duk wani mai geme ya jawo shi. Kaga wanda kai ya faɗa mutane ba da Allah yake ba. To ku saurara, ya canja daga lokaci zuwa me lokaci. Kuma yadda Hausawa suke yi daban, yadda Inyamurai suke yi daban, yadda Yarabawa suke yi daban. Su Yarabawa ba haka ake yi ba. Su kuma kajojin Yarabawa sai ka jana alhayyu alkayyumu alhayyu alkayyumu alhayyu alkayyum. To yadda zaka gane sunna ita duk inda take iri da yake yi, amma an shigo da bid'a zai rika me canjawa. Shi yasa an je wajen daurin aure idan ba sunna za a bi ba sai a ce to kuya kuke yi anan. Da kaji an ce kuya kuke yi anan to ba sunna za a yi ba. Idan za a yi suna kaji an tambaya to kunan naku ya yake to ba sunna za a yi ba. In sunna za a yi iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya bane, ba ka da bukatar ka tambaye ake. Duk sanda ka zo harkar addini ka ji an ce to kun san abin ko ina da irin nasu to kuya kuke yi to bid'a za a yi. Me za a yi? Bid'a za. Wannan ina so ka gane yadda ake gane sunna da bid'a duk dakikancin ka, ba ma sai ka yi fatawa ba. Allah ka gafarta mana. Wannan manhajin shine manhaji na ahlus sunna. Imamu na Shafi kamar yadda Imamu Suyuti ya kawo, yana zaune a majalisinsa sai ga wani dattijo mai kwarjini yana tafe yana dogara sanda. Imamu na Shafi yasa aka buɗa masa ya shigo ya zauna. Bayan ya zauna sai kalli Imamu na Shafi yace da me ake kafa hujja a musulunci? Imamu na Shafi yace da Qur'ani mai girma. Dattijo ce in ba mu samu a Qur'ani ba fa yace sai mu duba sunna. Yace to in ba mu samu a sunna ba fa yace to sai mu dubi magabata na ƙwarya suka yi. Sai dattijo yace to Qur'ani mun ga inda Allah yace mu kafa hujja da shi a Qur'ani. A Qur'ani mun ga inda Allah yace mu kafa hujja da sunna. Wannan na ukun da ka karo na baka kwana uku ka samu mun hujja a Qur'ani, in ba haka baka tuba zuwa ga Allah. Dattijo na faɗi wannan magana ya tashi ya tafi. Imamu na Shafi nan tare kullu majalisi yace to majalisi ya tashi haka. Shi ma ya shiga cikin gida. Tsawon wannan kwanaki guda uku in kaga Imamu na Shafi ya fito sallar farilla za yi. Koyaushe yana cikin gida. Bayan kwana uku ya cika ya fito ya zauna. Almajiran Imamu na Shafi suka ce in ka kalle shi zai baka tausayi. Idonsa yayi kanana. Fuskarsa ta kumbura. Labbin bakinsa ya kumbura, da ka kalle shi ka san bai samu bacci a tsakanin nan ba. Yana zaunawa bai daɗe da zaunawa ba sai ga wannan dattijo ya zo. Aka buɗa masa ya zauna. Bayan ya zauna ya ce to kwana uku ya cika, ina hujjata? Nan take Imamu na Shafi sai karanta masa aya Qur'ani mai girma, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda. يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Allah madaukin sarki ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda yayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayaga, annabi fi shiqin huwa fi shiqin akhar. Annabi ya gabar shi yayin yamma, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi yace to wallahi ma tawalla. Allah ya ce zamu jibintar masa abin da ya jibintarwa kansa, wa nuslihi jahannama, mu babbaka shi a wutar jahannama. A baya sai ya ce wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Bayan yayi wa manzon Allah ayaga, sannan sai bi hanya ba hanyar da mu'mini suka tafi akan ta ba.
Allah ya ce za mu jibintar masa abin da ya jibintar wa kansa sannan mu babbaka shi a wutar jahannama makoma ta munana. Imamu na Shafi ya ce to sabilil mu'minin nan ita ce hanyar magabata na kwarai. Idan har za a azabtar da mutum saboda ya bar sabilil mu'minina to wannan ya nuna sabilil mu'minin ana kafa hujja da ita a addinin musulunci. Imamu na Shafi yana karanta masa wannan aya da tijo ya ce Allah ya maka albarka. Ka kawo hujja kuma na gamsu. Da tijo ya daddogara sandarsa ya tafi ba su ƙara ganin shi ba daga ranar. Bayan dattijo ya tafi sai Imam na Shafi ya kalli dalibai yace daga lokacin da dattijon nan yazo ya mu wannan fatawa ce in nemo masa aya Qur'ani yace wallahi a kowace rana sai na karanta Qur'ani daga Bakara zuwa Nas sau 3 kamin Allah ya mun muwafaka in yi tuntube da wannan aya sau 3 yana karanta Qur'ani daga Bakara zuwa Nas kamin Allah ya haska masa ya gano ga hujjarsa a cikin wannan aya. Da wannan ne ya zama manhajin ahlus sunna duk inda suke a duniya shine kitabu was sunna ala fahmi salafis salih. In Allah ya zamu mai da hankali akan wannan manhaji dan jama'a su fahimce shi da kyau a cikin wannan tafsiri namu na bana. Daga nan abu na hudu shine darajo